Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da zuwa wannan tasha mai albarka ta Khalifa One TV. Yau zan nuna muku yadda za ku dauko bidiyo ku sauke shi akan wayoyinku daga Instagram, ko kuma yadda za ka sauke hoto shi ma za ka iya sauke shi daga Instagram zuwa kan wayarka. Da farko dai za ka je cikin Instagram ɗin naka, sai ka nemo bidiyon da kake so ka dauko. Alal misali ga sai ka danna wannan dugo-dugon gashi nan da ka sama guda uku na danna su daga nan wajen ga wajen share nan wannan link wannan report, to sai ka danna wannan link din haka. In ka danna shi ka yi copy din link din, sai ka fito sai ka tafi cikin Chrome browser ɗinka. Idan ka tafi cikin Chrome browser ɗinka sai ka yi searching din wannan sunan Surf Insta kamar haka za ka rubuta, sai ka danna searching. Gashi nan wannan na farkon nan wajen, in ka danna shi haka, in ka yi ƙasa haka ga wani waje na an sa enter photo video IDTV real URL, sai ka danna haka. In ka danna sai ka yi pass din wannan rubutun da ka kofo. Gashi nan zan danna shi wannan. In ka danna shi haka sai ka danna wannan download. Gashi nan download, daga nan waje an rubuta download no. Wannan shine bidiyon da muke so mu yi download din, sai ka kuma danna download. Wannan download din za ku kuma danna haka. Gashi nan yana yin download din, zaka iya dubawa a cikin nan wajen notification ɗinka. Gashi nan yana tafiya. Ku danna mana liking akan wannan bidiyo, sannan ku danna subscribing akan wannan tasha. Nagode. Ga bidiyon nan ya gama zuwa kan wayata, bana mu je mu duba mu gani. Wannan shine bidiyon da muka dauko gashi a nan wajen. To haka ma idan kana so ka dauko hoto, kawai za ka yi copy din link din ne, sai ka zo cikin Chrome browser ɗinka kai searching din Surf Insta, sai ka kuma yin pass din link din da ka kofo, ka danna download din kama haka. Shi ma zai yi ma download zuwa cikin wayarka. Da fatan za ku danna liking akan wannan bidiyo, sannan ku danna subscribe na wannan tasha.